To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu da kallon mu da kuke bibiyar mu a channel din mu na Tagefin Productions da muke kawo muku irin yadda ake shirye-shiryen fina-finai, yadda ake dauka da yadda ake koya. Matakar ka ji mu kana kallon mu, kai kuma subscriber din mu, sannan ka dan danna wannan yar kararrawar, sannan ka dan danna wannan dan haka din nan. To duk lokacin da muka ɗora abubuwa masu muhimmanci irin wannan, to za ku rika gani da abubuwan ban mamaki, da abubuwan ban dariya, da abubuwan nishadi, da abubuwan koya da koyarwa. To alhamdulillah, yau za mu fara da wani fim mai suna A Daren Jiya. Fim A Daren Jiya, kai za ku ga yadda ake dan shirye-shiryensa kafin ya fito ku neme shi. Na gode. A Daren Jiya. Zan sanar da kai dalilin da ya sa wannan yaron auren ya haramta a su. Ko minti dubu na baka ka isa ka faso wannan abin ya zama haka, ba kuma wanda isa ya ce auren ya haramta. Ba minti 10 ba, ko minti 1 ba za a bada. Daga yanzu labarin zai fara. Alhaji ka gafarce ni. Sha'aibu dan Alhaji, ɗansa ne na cikinsa, shi ya haifi Sha'aibu, shi ya haifi Nabila, kuma ni ce mahaifiyar Sha'aibu. Ka gafarce ni Alhaji. Baba dama ba kai ne ka haife ni ba? Tun wannan magana akwai magana, amma da na so sai an ga magana daga ni sai kai ne ba kala abin da ya faru. Tabbas gaskiyar magana ana cikin karangiyar fulawa a ce kaka ce Ba haka bane ne. to kake so kai Wannan yaron tsakaninsa da yata, idan ban ana shi kusantarsa ba, akwai abin da yaro Sha'aibu tsakanin ka da Allah kai ka ga mana irin wannan kana ko da mutuwa lokacin da zo gidanka muka yi muna magana da wannan zo da shi muka zo ka iya tunawa me ka ce da ni a lokacin da muka yi Ka san dalilin da yasa ma na kira ka a wayan ne? Na ji baka jin abin da nake faɗa, kuma ya zama dole ka san wannan maganar. To me dalili? Nabila irka ce? Me ya kawo wannan zancen? A'a, irka ce, Nabila irka ce, amarya da aka daura aure. Nabila ƴata ce, sai kuma me? To Sha'aibu ma ɗanka ne. Ta wani dalili? Ka manta a lokacin da ina sai da gyaɗa? Ka manta abin da kam cikin nan da ya faru ba can na je. Recording. Action. Ka manta cikin nan da kamun lokacin ina sai da gyaɗa shekara 30 baya? Ba to a takaice ma dai ni ban gano ɗana ba ne, sai da wani tambari na gidanmu da yake a jikina shi ma na gani a hannunsa, sannan na gano cewan ɗana ne. Kuma a gurin kawo amarya na ga Zuwaira ƙanwaka uwa ɗaya uba ɗaya, har da ita a gurin kawo amarya. Shi isa na gane cewan Sha'aibu ɗanka ne na cikinka. Wata shaidar? Ƙwarai da gaske. Gashi, ka gan shi? Wannan shi ne tambarin, kuma shi ma akwai a gwiwar hannunsa, sai bayan an ɗaura aure na gani. Yanzu kina nufin abin da Suwaidu ya faɗa min gaskiya ne? To, gaskiya ne mana. Kin ce in zo kuma kin ki zuwa? To amma Alhaji mai dan dagwada wato a gaisa mana. Sai kin zo nan ne zaki iya magana, out focus kike. kuma ba shi. Kaga.